duk abubuwan da kiristoci suke da sunan addini baya Bible. Da yawa daga cikin kiristoci ba su sani ba. Duk wani abin da ka san kirista yana yi da sunan addini baya Bible. Ko dai wata kamar wasu ɗariƙar ko ba wai ɗariƙa ba. Yanzu in maka misali, yanzu mu musulmai yanzu ba muna azumi ba, ai Qur'ani ne ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga an shar'anta muku azumi kamar yadda aka shar'anta wa'anda suka gabace ku. A wani waje ma ce shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Kaga Allah ne ya ce mu azumi. Yanzu ba na shi muna yi ba. Sannan sallan juma'a Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a. So kaga duk abubuwan da muke na addini ai Qur'ani ne ya ce ai ko hadisi. Kaga ne? So su kiristoci babu. Duk abun da kiristoci suna yi da suna addini baya Bible. Yanzu kama misali, menene babban ibadan kiristoci shine zuwa cocin Ladi. Kaga duk babu inda aka ce aje cocin Ladi. Ku taimaka ku sharing wannan bidiyon dan musamman nake so Adam Asha kai ga wannan bidiyon. Mun yadda mun ji ka ce duk abubuwan da kiristoci suke yi da sunan addini babu shi a Bible. Adam Asha ka ga tambaya kwaya ɗaya zan maka. Daga bakara hannasi ina ne aka ce duk wanda ya batunci ga manzon Allah a kashe shi? Okay, baka tunanin zan yi wannan tambayan ba ko? Daga bakara hannasi ina ne aka ce duk wanda ya batanci, duk wanda ya kalamai wanda bai kamata ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kashe shi, ba ni shi. Okay, me yasa kai kake yi? Ba kana ganin dan kana son addinin ka bane yasa kake yi? To mu ma soyayya ne yasa muke yi. Wannan dalilin da yasa kai kake yi, to shi yasa mu ma muke yi. Na biyu, kai ne zaka dauki Bible ka dinga bin gida kana gaddama da Kristoci. Kana ekure da Kristoci. Ka karyata wannan, ka karyata wannan, ka ce wannan a canza, ka ce wannan. A ina ne a cikin Qur'ani aka koya ma cewa ka dauki Bible ka dinga bin Kristoci kuna ekure? Bi kenan. Ni fa ina mamakin yanda sojoji, hukumar sojoji suka barka ma har ka samu igiya daya ka ba suka kore ka. Na yi mamakin wani irin ya suka yi har suka yi hakuri da ka samu igiya daya ka ba suka kore ka. Kamata a ce tun ranar farko da ka shiga kawai zai kamata su gane halinka irin na banzan halayen naka, halayenka na banza kawai su kore ka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. My brothers in Islam and in Christianity, I greet you the best greeting of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, ƴan uwa, kamar yadda kuka jira da baki wannan bawan Allah daga jiya zuwa yau na kalli bidiyoyi na Kiristoci, Evangelist da Pastoti daga jiya zuwa yau a waya na. Daga jiya zuwa yanzu haka a cikin wannan wayan bidiyon da na yi downloading a Facebook kadai banda TikTok. Na yi downloading bidiyo guda 4 wanda aka mai raddi akan wannan challenge da na yi. Na ci challenge na Kiristoci akan duk abun da suke yi da sunan addini baya Bible. Na fara na farko Kiristoci suna bauta wa Yesu, duk Bible babu inda Yesu ya ce a bauta masa. Na ce Kiristoci sun ce Yesu Allah ne, duk Bible babu inda Yesu ya ce shi Allah ne. Sannan kuma na ce Kiristoci sun yarda da Trinity, kalma ta Trinity ba ta Bible. Duk Bible babu inda ma aka yi maganar Trinity, aka yi maganar Allah ya ce duka kwata-kwata babu. Sannan kuma suna zuwa church on Sunday, na ce duk Bible babu inda aka ce aje cewar Ladi. Yesu almasihu bai taɓa zuwa church ba, bai taɓa sa kowa ya je church ba, kuma bai ce jojo ba. Kafin Yesu almasihu a tarihin annabawan da muka yi da Bible ya ce Yesu almasihu ya zo ya tabbatar da koyarwansu a Matthew chapter 5 verse 17 to 20 dukkan annabawan Allah from Adam, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Zachariah, John, Job, John, Nehemiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Joel, Micah, Babu, David, Solomon, Isaiah, up to Jesus Christ. None of them has ever go to church on Sunday. Babu wani annabi, babu wani mutumin kirki a tarihin duniya wanda ya taba zuwa church a cikin Bible. Billahi la ilaha illa huwa babu. Sannan suna celebrating na Xmas. Duk Bible babu inda wani ya taba celebrating na Xmas ko kuma wani ya ce a jama'a. In fact, zan zo ma in yi lecture in ga muku bayan Yesu almasihu ya bar duniya da shekara waye ma ya kawo Xmas cikin Christianity. Wanda ya kawo shi daga a room aka fara celebrating na Xmas. Wanda suke celebrating na Xmas na asalin su ma bauta Allah uku suke. Zan zo in yi lecture akan wannan daga. Sannan Good Friday, Easter, duk wannan abubuwan kakaf na challenging in Christianity baya Bible. Sannan nace zuwa Jerusalem ma baya Bible. Babu inda aka ce wani je Jerusalem a cikin Bible kakaf babu. Akwai wani pastor na ga yamin respond dan yi magana kai yake cewa ai zuwa Jerusalem dama ba su ce addini bane. Haka ya fara yace ba su ce addini bane. Suna zuwa ne saboda su girmama wurin. To waye saka?
sannan ku tuna yin wa Kiristoci ayoyi guda hudu wanda na sha kawo muku su Revelation chapter 22 verse 18, in the book of Deuteronomy chapter 2 verse 4, Deuteronomy chapter 2 verse 32, the Proverbs chapter 30 verse 6. Wannan this is a concrete warning by God Almighty. Yace whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove them from the book of eternal life. Kun san me wannan yake nufi? A wani Bible ma if you add or remove you will be under the curse of God. Duk wanda yayi wani abu da sunan addini kuma wannan abu ba littafi mai tsarki, according to some versions of the Bible, wannan mutumin is under the curse of God. Yanzu kuka duba wannan abu, duk abun da Kiristoci suke baya Bible. Bible ya ce in kai abu da sunan addini abun baya Bible, kuma duk abun da suke da sunan addini sai kaga in ga duba wannan according to Bible za ka Kiristocin gabaki dai suna karkashin tsinuwar Allah ko ba sa ci. Wannan shi ne abun da yake faruwa. Yanzu ku duba wannan da ya challenge din shi, ran shi ya baci da challenge din. Maimakon ya amsa, sai yake cewa a ina ne Qur'ani ce ku kashe Annabi Muhammadu. Pastor Benjamin yayin bidiyo yace ka nuna mini inda aka ce a sallah ku yi karatun tahiyya a Qur'ani, ka nuna min rakoyin sallah asuba 2, azhar 4, la'azar 4, magariba 3, isha 4, ka nuna mana a cikin alqur'ani. Iya ba abin da za su yi kenan. Duk lokacin da muka yi challenge din su abu baya ba ne su ce ku nuna, yanzu nemo wani abu da ba Qur'ani su ce ka nuna mana kaza. So what you fail to understand is that ni ban yi imani da Qur'ani kada ba. Yanzu ku wannan shine littafin ku Bible. Duk duniya babu littafin addini in ba wannan ba. Wannan shine Bible. Akwai littattafai guda 66, duk da akwai mai 82, akwai mai 73. Bari in yi amfani da wannan mai 66 kadai. Kun gane me nake nufi? So ku yanzu anan there is 3 words in the Bible. There is word of God, there is word of historian, there is word of prophet of God. Duka aka hada anan. Shi yasa dama kalma ta Bible mean collection of book, some from known, some from unknown people. Akwai littattafan da a cikin nan da two Christian scholars by 50 different cooperating denominations, they said they don't know their author and they don't know where those books come from. Let me give you example. First Chronicle, Second Chronicle, First King, Second King, First Samuel, Second Samuel. Duk Christian da ya kawo mana inda littattafan nan suka fito ko kuma wanda ya rubuta littattafan nan na rantsi da Allah zan koma Christianity. Kai amfani, use this Bible as reference. In ka kawo mana wanda who is the author of this book. These are two Christian scholars backed by 50 different cooperating denominations suka ce those books are from unknown. Littattafai da a cikin tsohon alƙawari na rantsi da Allah duk duniya babu wanda inda suka tabo. Shi yasa babu min collection of book a hada littattafai da yawa a hada. Shi yake nufi da Bible. Wannan kuma shine dalilin da yasa Protestant, Martin Luther, the founder of Protestant Church. Martin Luther, when the elders of Catholic Church added 7 extra book on top of the version of the Bible, Martin Luther, he excommunicated, he left Catholic, he went and established his own church, he came with new version of the Bible. Martin Luther was a Catholic before. There's no God literary, he excommunicated, he went and established his own church, he came with new version of the Bible called the Protestant. That is the one, Protestant, meaning entire. So the meaning of Protestant means those who protest against the Catholic for adding 7 extra book auto version of the Bible. Wannan littattafai guda bakwai din akwai First Maccabees, akwai Second Maccabees, akwai First Esdras, akwai Second Esdras, akwai Book of Baruch, akwai Book of Sirach. Wa'annan littattafan din akwai su Prayer of Manasseh. Duk wa'annan littattafan da nake gaya muku kakab Kristoci na Protestant ba su yadda da su ba. Kristoci na Protestant ba su yadda da wa'annan littattafan ba gaba daya. Wannan shi ake kira Jehovah Witness version of the Bible. Gashi New World Translation of the Holy Scripture used by Jehovah Witness. Duk wani Kirista wanda ba Jehovah Witness ba bai yadda da wannan Bible din ba. Bai yadda da shi ba. Kuma su yan Jehovah Witness ba su yadda Yesu Allah ba ne. Wallahi ba su yadda, sun je kawai dan Allah ne. Yanzu a cikin Kristoci akwai wanda ba su yadda da Trinity ba. Suka ce mai saboda baya Bible. Ban san ko kuna gane ba. Saboda kalma ta Trinity baya Bible. Duk da wani suna amfani da Baruch chapter 28 verse 91 wanda ma baya magana akan Trinity. 1 John chapter 5 verse 7. 3 bear record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Ghost. There are two Christians scholars by 50 different cooperating they removed from the verse standard version. And cire shi daga wannan littafin. And the reason given to them suka ce this verse cannot be found in the most ancient manuscripts, which is a later addition, meaning is an interpolation. So they remove it and throw it as a fabrication. So yan uwa da wannan shine abun da yake faruwa, shine dalilin da yasa ko ga wani abu ne wanda an ɓoye wa Kiristoci mabiya ba sani ba, ana ta yaudaran su, ana tafiya cikin halaka, ana ta yaudaran su.
He muka ga muna tona asiri shi za mu duk kristoci suke ta kira a hana ashaka wa'azi da Bible in ana so a samu zaman lafiya a hana ashaka da Bible. Cin mutuncin Bible nake ba abin da na taɓa faɗa wallahi wanda ba a cikin Bible duk abin da zan faɗa ko yana kawaya ko ƙarya da ake da cewa ina ƙareta Bible din ne ya ƙareta kanshi na kawo Jeremiah chapter 8 verse 8. How can you say we are wise? The law of God is with us, but the lying pen of the scribe has made it into a lie. The prophet Jeremiah said. Amma Kiristoci ba za bi ta kan ayoyin nan. Annabi Musa in the book of Deuteronomy chapter 31 verse 25 to 29 ka je ka karanta inda yake ga Yehuda, I know that after my delude you people will utterly corrupt yourself and turn aside from the way which I have commanded you. The evil may follow you in the land that you do evil and provoke the Lord your God to anger to rule the work of you. And this is the prediction of Moses against the Jewish. Amma ba kwa bi ta kan ayan nan. Romans chapter 3 verse 7 bully say, if I like to increase the truth over, how should I justify as a sinner? Amma ba za su bi ta kan ayoyin da saboda sun san gaskiya na faɗa ayoyin suna Bible in kuka tashi sai Adamu Ashaka kwanaki ma na gani ya bidiyo kungiyar kan ta dau mataki aka Adamu Ashaka wai daina wa'azi da Bible. Me yasa ba kwa so mu yi wa'azi da Bible? Me yasa ba kwa so mu biya irin wannan asirin muke tonawa? Wanda fastoci ba su faɗa ba sun lullube ya ba ce duk abin da kuke da suna addini ba Bible mu musulmai duk abin da muke ba yanzu ai wannan bidiyo na da kasa kai amfani da shi ai gashi mun kawo ayo inda aka ce mu je sallan juma'a inda aka ce mu yi sallah to ku ba duk abin da kuke ba cikin addini zuwa church baya wace ka je church the Christians are not taught to go to church on Sunday. So tun da Allah bai ce ka je ba kaga in gaji Allah ba zai biya ka babu yanda za a yi kai aiki Allah bai sa ka biya wannan ba daga cikin tsarin ubangiji wallahi. Yanzu a misali suna na Adamu Ashaka ina da fili a misali ba ni da shi fa misali nake yanzu a ce ina da fili a cikin Gombe tunda ni dan Gombe ne kawai na je yawon dawa na yana zo na samu wasu sun gina min fili na an yi rafta an yi POP komai yanzu min bilis ce to ga filin ka nan mun gina maka saboda ka kuɗi kuma yana abun ya min kyau sai na ce ba zan biya ba me yasa ba za ka biya ba ni na saku idan so kai kotu za su winin dina ba za su winin dina ba so haka ne tunda kuna zuwa church Yesu bai taba zuwa ba bai ce ku je ba Allah bai ce ku je ba kuke zuwa church Yesu ba zai biya ku ba aikin banza kuke wallahi shi yana in the book of Mark chapter 7 verse 6 to 7 and in the book of Matthew chapter 15 verse 9 Yesu almasihu yace these people they draw near me they worship me with their lip but their heart is far away from me. They honor me with their mouth. They worship me with their lip, but their heart is far away from me. In vain they worship me uselessly, teaching the doctrine and the commandment of men. Billahi la ilaha illa wa nashid abin da yake faruwa. Men like Paul Bulus, who was not even among the 12 disciples of Jesus Christ, who has never seen Christ throughout his life. There is no any indication that Paul has ever seen Christ throughout his life. Amma shi rubuta littattafai guda 14 yau Kiristoci sun bar koyarwar Yesu albasu sun koma koyarwar Bulus. So wannan bidiyon da wannan bawan Allah yayi suna nuna duk abin da Kiristoci suke faɗa gaskiya ne baya Bible maganganu a da bashi gaskiya ne baya Bible. To tun da abin da kuke baya Bible, amma abubuwa da yawan da Bible yake akwai a Qur'ani kamar sallan Juma'a na Nehemiah chapter 8 verse 4 to 2. Maitu chapter 26 verse 39, Jacob went to the little father, he fell on his face to the ground as he prayed. The way we do. So saboda haka Bible said in the book of John chapter 4 verse 7, submit yourself to the law of God. Saboda ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah ku karbi addinin musulunci. This is the only option for you. Matthew chapter 7 verse 20. Haka Yesu ya faɗa ce not those who say unto me, Lord, Lord, will enter the kingdom of God, but those who do the will of God. Haka ya faɗa. Which people are doing the will of God? The Muslim. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mu kada mu da mu mutu har muna miƙa wuya. That is the meaning of will of God. Shi in the book of John chapter 4 verse 30 where Yesu yace I come down from heaven not to do my own will but to do the will of my Father who sent me. Sorry, John chapter 6 verse 38. In John chapter 4 verse 34 kuma yace my food is to do the will of God who sent me. In the book of Matthew chapter 12 verse 50 yace those who do the will of God are my sister are my brother. So we Muslim we always do the will of God. Saboda haka Yesu almasihu we are his brothers and his sisters. Wallahi in wannan shi abin da yake faruwa akwai ta yarinya soja ce wacce ta musulunta a wurina ana ce mata timin layo Allah ya ubangiji albarkaci musuluncinta wannan shine dalilin da za ta yi musulunta da nayi challenge din ta abubuwan da kristoci suke ba addini ta je ta samu pastor ta yi challenge din shi kasa amsa bata addini ta karbi addinin musulunci so wannan asirin ne kristoci ba sa so mu daina suke so mu daina tonawa dan su za a ilmance ba su iya karar littafin ba kuma ina mai tabbatar muku ba za mu daina ba
ko da a ce wannan aikin zai zama sanadiyya ni Adamu Ashaka in rasa rayuwata, na rantse da Allah da ya halicce ni ba za mu daina ba. Dole sai mun ceto waɗanda suke da rabo sun bar addinin Christianity sun dawo addinin Musulunci. Jesus Christ never established any religion Christianity. Yesu Almasihu bai taba zuwa da wani addini Christianity ba. Christianity was established after Christ has lived with so many years. Shi za kalma ta Christianity ma ba ta Bible. Don't Christianity no mention anywhere in the Bible. Na sha bara. Amma kalmar ta Christian an ambata a wurare guda uku. Acts chapter 11 verse 20, Acts chapter 20 verse 28, and 1 Peter chapter 4 verse 16, where disciples of Jesus were first called Christian in Antioch, according to the book of Acts chapter 11 verse 20, by who? By Bulus. So, da yawa daga cikin manyan Kiristoci suna ga Bulus shi ya